sannan ke kuma Hadiza Gabon, Hadiza ki aure mana, ki aure ki shafa kanki lafiya daga irin wa'annan accusations. Salim Goje ya miki yaro Hadiza, mene Salim yake da shi yanzu da kike nema? Babu. Ku je dai ku dudduba biyu. Sun gajiyar da ni yau tilis wallahi. Kun ba bloggers abinci, food don abinci yayi ma bloggers. Kun ba bloggers abinci har nan da shekara 10. Musamman aka ajiye ni anan saboda in content na ce a'a wannan content din ba zan yi content mara. Salim Goje, Hadiza Gabon da uwar gidan shi da amaryan shi sun gajiyar da ni yau tilis alaji. Kun ganna kwance nan bro ba sun gajiyar da ni tilis. Na yi muku video guda 5 kai ina ga yau har guda 20 ma zan yi akan wannan topic din. Magana na fari, Hafsat ba a tona asirin namiji a social media. Once kika yi fada da namiji a social media, kika kawo social media, to ba shiri ba za ku iya reconciling ba har abada kun bata kenan. You never bring it to social media. Ke ma lokacin da ake neman ki duk ba a yi wa'annan abubuwan da ke bane ba. Salim ai mijin mata 4 ne. He's entitled to 4 wives. To ke ki isa kici zaki hana shi neman mata, ke ma ba kin aure mijin wata bane? Baki samu wata ba, ki ma duk an yi wannan abubuwan da ke ma duk an tafi da ke Saudi Arabia lokacin Ramadan. Duk wannan text din I want to fuck you, I want to soak you, I want to finish you, I want to waye duk ke ma duk an yi wannan da ke. To ke me yasa zaki tona asirin mijinki a social media? Ki tona asirin dukkan matan da kika kira sunan su. For what? Ke lokacin naki waya tona miki asiri. Na gaya muku na yi videos 5, 10, 20, 100 ku je ku kalla duka abun da na faɗa akan wannan abubuwa. Sannan ke kuma Hadiza Gabon, Hadiza ki aure mana, ki aure ki shafa kanki lafiya daga irin wa'annan accusations. Salim Goje ya miki yaro Hadiza, mene Salim yake da shi yanzu da kike nema? Babu. Ku je dai ku dudduba biyu. Sun gajiyar da ni yau tilis wallahi. Kun ba bloggers abinci, food don abinci yayi ma bloggers. Kun ba bloggers abinci har nan da shekara 10. Musamman aka ajiye ni anan saboda in content na ce a'a wannan content din ba zan yi content mara. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, al'ummar Najeriya, al'ummar Arewa. Al'ummar duniya, al'ummar Arewa. Kusan yanzu a halin da muke ciki ba abin da za mu ce sai da mu ci kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba jama'a. Dan Allah ina son mu kula mu gane wani abu da yake faruwa a ƙasar nan. Ba ta irin waɗannan maganganun muke ciki ba fa. Yanzu a halin da ƙasar mu take ciki. Barka da zuwa tashin labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku. Mata duk wani ɗan Arewa ya tsaya ga addu'a, ya tsaya ga Allah. Wannan abin da yake ta faruwa na Salim Goje, abin nan ya matuƙar bani mamaki, amma bai bani mamaki ba. Na yi wani uzuri wa Hafsat matar Salim Goje akan yarinya ce ƙarama. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, ya maka arziki, ya rufa maka asiri kamar Salim Goje a iya ƙarancin shekarunsa da yake da su. Wallahi idan wani namijin ne ya samu damar Salim Goje, na rantse da wanda raina yake hannun shi, cikin gidansa sai ya ɗauko mata ya kawo karuwa cikin gidansa a gaban matar tasa ya yi amfani da ita. Karuwa nake ga muku, wanda ta amsa sunanta ita, yes karuwa ce, karuwanci take yi. Wallahi azim a arzikin da yake, a yanda wasu mazan suke da ba san darajar aure ba, ba san darajar mata, wanda ba san darajar aure ba, gani suke idan suna da miliyan 100 su irin
attajirai ne ko menene ma za su iya yi, kuma kowace mace za su iya fita da ita, kuma kowace mace za su iya amfani da ita. Akwai mazan da na sani, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, irin azaba da matansu suke sha a gurinsu. Idan wani ya baka labari, namiji ne zai je ya kwanta da mace, cewa matarsa ya kwanta da ita, so what? Saboda yana ganin wani ɗan ƙaramin arziki da Allah ya mishi. Amma ku dubi wannan bawan Allah, young millionaire, Allah ya mai arziki, ya mishi dattaku, sannan ya mishi mutunci a idan mutane suna ganin mutuncin shi. To wasu fa mutane suna nan a gefe kullum jira suke su ga wallanka. To Salim Goje me yayi? Dan Allah dan Annabi, Salim Goje me yayi a irin matan yanzu na zamanin nan? Yau inda Salim Goje wata ya nema wacce ba a santa ba, ba wanda ya santa, wallahi duk ba za a irin wa'annan abubuwan ba. To shi matsalar celebrity kullum wanda Allah ya ɗaukaka shi dole sai ya fuskanci wani ƙalubale na rayuwa. A cikin rayuwar mace da namiji a wannan lokacin da ake ciki, Hadiza Gabon ba tsaraitinta aka ganta ta fito da shi ta da Salim Goje yana amfani da ita ba. So tukunna ma baka da garantin yes da Hadiza Gabon din yake chatting, baka da wannan garantin, baka da wata shaida wadda zaka iya zuwa gaban Allah ka faɗa ka ce haka ne, baka da ita wallahi. Amma me yasa mutane ba ma kan ma'adalci? Kana da garantin da Hadiza Gabon ya magana, kana da garantin Hadiza Gabon din ce ta gaskiya? Baka da wannan garantin. Dan kaga an saka sunan Hadiza Gabon shine zai nuna maka yes da Hadiza Gabon ake ma'amala, da Hadiza Gabon yake rayuwa. Jama'a duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ka yi tunanin gobanka, yau ka ji mutuwar wani, gobe ka ji mutuwar wani, wallahi jibi ta ka za a faɗa. Social media nan mutane sun ɗauke ta wani irin abu wanda suke gani shine mahaɗin rayuwarsu. Ka fito ka tozarta ɗan uwanka, ka fito ka yi wa ɗan uwanka sharri, ka ba da kuɗi a tozarta mutum, ka ba da kuɗi a yi wulaƙanci, ka ba da kuɗi. Akwai po inda ma neman rayuwar wani suke yi a cikin wannan sahar ta social media. To al'umma, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, mu san za mu mutu, mu san za mu koma ga Allah. Shi Allah da kake gani, shi Allah da kake gani, wallahi ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Duk mutumin nan da yake a sahar nan ta social media, ban taɓa jin an ce yau gashi shi da wani, ko ya yi wa wani rashin kyautawa, ko ya yi wa wani mugun abu. Kullum alkhairinsa ake nunawa. Mutane mai Salim Goje ya muku, ɗaukakar da Allah ya mishi ne kuke bakin ciki da ita? Mata Salim Goje, na dawo kanki, kin yi babban kuskure a rayuwarki ta duniya. Kin yi babban kuskure. Na dawo gare ki. Shi aure da ke gani ba abin wasa ba ne. Akwai matar da mijinta zai da ke ta yau, ida ke ta gobe, ida ke ta jibi, amma wallahi ba za ta taɓa ɗauko sirrinta ta kawo social media ba. Allah ya miki liɗifi, ya miki sutura, ya miki rufin asiri. Duk wani abu da mace take nema a duniya, a rayuwar aure, Allah ya baki shi. Ke mai rufa wa mijinki asiri ce. Wallahi billahi na rantse da Allah da ya busa min numfashi nake rayuwa. Kina da irin wannan miji, ko zuwa kika same shi ra'ayil aini a cikin ɗaki da shi da Hadiza Gabon a kwance, billahi azimi ke mai rufa wa mijinki asiri tun da ya riga ya rufa miki asiri. Ai idan ka rufa wa wani asiri, Allah zai rufa maka, ballanta namijin da kake aure. Duk duniya da kika gani ba wata mace da za ta ce miki yanzu tana rayuwa aure wai 100% tana jin daɗi, tana samun abin da take so a gidan aure. A'a, ki gode wa Allah, akwai matan da suke yin aure, duk wata ɗawainiya da kika sani ta rayuwarsu su suke yi wa kansu, sannan wulakancin yau za su karɓa, su karɓi na gobe, su karɓi na jibi. Wata ran ma macen za a ɗauko a shigo musu da ita cikin gida, amma saboda suna jin tsoron Allah kuma sun san me ya auren, suka shiru suka rufa mijinsa asiri. Ballantana ke da mijinki duk wata soyayya
yau duk wata mace da miji zaki ga Salim Goje da ita na rantse da Allah da Annabi iya kare mutunci a duniya na namiji da yake wa mata Salim Goje ne miki zai dauke ki ya dora ki a social media ya miki kirki ya miki abubuwa ya kisin din ki rungume ki a matsayinsa na matarki na matarsa wanda idan aka ce ni a matsayina na da shi da mai sa'a bazawara ce ni ko budurwa ba ni da aure ba zan taɓa sha'awar ne soyayya da Salim Goje ba saboda ya nuna wa matansa so da ƙauna duk abin da zai zo iga miki ke ta waje ƙarya ne wallahi yana kare mutuncin matansa kuma yana kare hakkin aurensa ba ki da garanti da Hadiza Gabon yake aiki ya subhanallah yake magana ya subhanallah koda da Hadiza Gabon yake nema ai ku biyu ne Salim Goje yake aure haffa yanzu yana da dama guda gurbi mace biyu kuma ba wani hadisi da ya haramta mishi idan aurenta zai yi ya aure ta babu wani hadisi da ya haramta kuma Allah bai haramta shi ba amma kin ɗauko labarinki da sirrin mijinki saboda zafin kishi ya subhanallah kin ɗauko social media shi aure da kike gani wani abu ne mai rai wallahi duk inda kika so da ki rabu da shi ko a raba kuke ko kotu kuka je idan Allah bai yanke ba wallahi ba wanda ya isa yanke miki idan kika ga mijinki yana wata barna yana aikin alfasha yes kishi dole ne ku yi ke da mijinki a cikin gida ki cashe mai ki hana shi sukuni ma ki hana shi bacci ku yi bala'in da za ku yi da shi idan ya dawo kuma ya kwanta a kusa da ke ki rungumi mijinki ku yi bacci da shi mijinki ne ki rungumi mijinki ki bacci da shi idan gari ya waye da safe ki dawo ki ci gaba da yin wannan rigimar amma kan ki bari kowa ya san halin da ke ciki to shine nasarar rayuwarki amma kin yi mistake ku ƴan arewa da ba ku da aiki sai yaɗa masifa da bala'i abin da ya kamata ku fito ku yi maganganu a social media Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu wannan kashe-kashen da ake yi ku yi jan hankali a gwamnati ta tsaya ta jajirce da kafarta shine abin da ya kamata ku yi ba magana wani Salim Goje ba ku bar bawan Allah ya je ya huta ya ji daɗin rayuwarsa ya ji daɗin arzikinsa duk abin da bawa zai yi tsakanin shi da Allah ne Salim Goje in ya ji tsoron Allah Allah ya bashi arziki dole ya kyautata wa ubangiji in bai ji tsoron Allah ba shi da Allah ya halicce shi shine magana ta gaskiya amma abin is over yayi yawa kamar akan Salim Goje aka fara neman mata a duniya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allah ka shirya muka gyara mana zukatanmu Allah ka sa mu ga daidai kar mu ga ba daidai